Yau muna tare da Afsanji. to ina aka samu Afsanji? Kawai dai suna ne kamar kayi gane ko? Kamar ya. A kawai dai suna ne irin na nickname haka na irin kadi gani ka san ko mutum na suna ni dole sai an dan ya mai wani lakami haka. Me asalin sunanka? Abdurrahman. To shi Afsanji ya aka samu shi, ina aka samu shi ne nake tambaya. Afsanji. To cikin Abdurrahman din ne aka ɗauko A, aka ɗauko B sai aka haɗa su suka bada mi suka bada A. Shi ko son ji din na Afsanji kadi san saura ba sai an yi da bayani. To ai ni ba ni zaka bayani ba, masu kallon mu zaka bayani. To ai kuma wasu bayani idan suka ji haka sai sun gane ko abin da abin ki nufi. Okay, to ai ainihin kai dan wani gari ne? Ni dan Ambursa ne. A haifaffen Ambursa. Insha Allah. To da Allah ina son ma tambayoyi guda 2 zuwa 3. To shikenan Allah ya sa na sani. Na ɗaya kai Bahaushe ne? Bahaushe ne sosai. To da Allah me ake ce ma macroni da Hausa? Macroni da Hausa. Taliya mana.